ranka ya dade. Kusan in ana arziki ba Wannan gaskiya ne. babu abin da zai zo cuta karkashi na ba tare da kun san shi ba. Gaskiya ne. Mu washe ne. Allah ya taimake ka. Ya take ga mu mai gida waya ka tana riki. To fa. Ina da huta. Aliyu ka da mutane. Allah ya kara lafiya. Allah ya taimake ka. Ice sun magana da Aminu Arhus. Za su zo gari na a sai gidajen kowa da garin a bai kowa diya. Lalle ranka ya dade abu. Ya sami ranka ya dade. Ice kuma kamfanin nan da zai yi duk wanda yake garin sai an ɗauke shi aiki. To Allah ya amince. In direba kake a ɗauke ka. Gaskiya ne. In kwandasta kake a ɗauke ka. Ma kai mai kafa da wake ma ya ta samu aiki. Allah ya tabbatar da haka. Saboda haka kar ku damu. Assalamu alaikum. Na san na riga na sha nera. Barka da huta. Allah ya ƙara ƙara lafiya. Yawwa. Ranka ya dade kuna gari. Kuna cikin garin nan kun sa doka amma ana can ana karya ta. Yara mata da maza yara suna nan sun shiga kango sun sa kiɗa suna ta shaƙaya a cikin garin ka ranka ya dade. A nan garin? Cikin garin ka ranka ya dade. Ranka ya dade a garin naka? A nan garin ranka ya dade. Malima. Suna nan suna ta shaƙaya a can. Ga tabaci. Yanzu kai dai addu'a da nake sa ka kai. Tuba nake ranka ya dade. Allah ƙara lafiya. Ina kunna nake baka kai. Ai ranka ya dade babu irin bakin addu'ar da ba mai. Muna iya bakin kokarin mu addu'a kan yaran nan. Ko yaran ne ba sa jin har kuɗi na ke bayarwa duk juma'a a rinka raba sadaka. To ranka amma ya za a yi ana maganin kai kai kuma ina ƙara wannan abun ina mai tabbatar muku ba zai yi ba. Ɗau mataki ranka ya dade. Ya kamata a je a yaran nan fa in ba da gaske muka yi ba. Ya kamata ku sa baki gaskiya ranka ya dade. Wallahi tallahi balan ba wannan iskanci. Ba tarbiya. Yara ba tarbiya. Ɗau mataki ranka ya dade. Iye? Ranka ya dade ya kamata ma mu je mu ga me yake faruwa fa. Ku tashi mu je. A ce a ɗau mataki. Allah ka share ma lafiya. Haka warka. An ga ka warka lafiya. kai sarki na uban waye ita kai la ila uban waye ita Allah ya taimake ka ku zo ku ringa wani abu a garin ba gari ba an hana ba hafi sallah anan Allah bai war muke fa ba za ku sun kuya ba ina ɗan ku Allah bai war muke hafi sun kuya mana yan talaka ku to ku sa mana sarki na magana kuna ji to abin da zan gaya muku da yau sai kan kara jin irin wannan al'amura suna kara faruwa Allah bai hafi sallah muke war muke yara ki top of his head. Look at his lips. Look at this dude. Wait till you see the. Look at the top of his head. Look at his lips. Look at this dude. Wait till you see the. Top of his head. Look at his lips. Look at this dude. Wait till you see the. Look at this dude. Wait till you see the. Top of his head.